ba miliyan 300 ce matsala ba. Wato tunda muka rabu da kai zuciyata ta kasa samun nutsuwa game da harkar. Ka gane? To, ka san an ce ku tambayi ma'abota sani in kun kasance ba ku sani ba. Sai na nemi wani malami makocina. Na ce malam kaji abin nan amma akwai ruwa. Ai ina gama faɗa sai tsalle dire ya ce a'a. Kar in kuskura in fara. To, ka san ita rayuwa duk abin da za ka yi ko ba haka ba ka nemi ilimin sanin abin. Haba Alhaji, ya ina ganin ka kaman waye kuma za ka nuna kaman baka waye ba. A ce sai ka je ka samu malamai kayo abin nan, hatta kasuwanci za ka ce sai ka samu malami ka tambaye shi, wallahi wata sa rigar da za ka sama sai ya ce haramun ce karkasa. A'a, ai wayewa ita ce duk abin da za ka yi ka san awamirin lahi da nawahi a cikinsa ko ba haka ba. Amma ya kasance za ka yi abu da ka, ai rayuwar wayewa ga mumini shine ya kiyaye dokokin Ubangiji ko ba haka ba ne. Gaskiya na kasa fahimtar wannan abun, kwakwalwata tana mun wani irin abu haka. Alhaji, malaman nan ba kake magana? To gaskiya ba isgilanci ba, in dai dan in kaucewa hududillahi ne wai sannan zan yi riga gara ka in yi riga. To ni na riga na sani, ka sani duk arzikin da zaka samu a duniya tun daga cikin mahaifiya an riga an lakanta maka shi, kuma in ka zo duniya ba za ka tsallake shi ba. Allah ya sauke. To bari tashin tafi. Ya yau ai baka ce komai ba. Ba abin da zan ce, ni dai kawai da ilimin. Iyalina. Allah ya tsare. Allah ya tsare. Madalla.